Barka da zuwa Tafarki TV. Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Karshen ƙarya kashi na 11. Labarin ya ci gaba da cewa Hafizu ya fita tsakar gidan yana kallon kansa sama da ƙasa yana zubar da hawaye. Gwaska ya biyo bayansa, a wannan karin ya tsorata da al'amarin abokin nasa mai rikitarwa. Gwaska, wai anya ni ne kuwa? Hafizu ya faɗa yana mai ci gaba da kallon kansa. Gwaska ya yi busasshen murmushi. A'a, ba kai ba ne, ba toyi ne. To, ina nake ni ɗin? Abin da ban sani ba kenan. Gwaska ya fara ja da baya a tsorace, yana sanda kamar ɓarawo a ƙoƙarinsa na shammatar Hafizu ya fita daga gidan kafin ya ɗago kansa. Tunda Hafizu yanzu ya zama batoyi, komai ya taɓa wuta ba abin da zai hana shi ma in ya taɓa jikinsa ya yi gobara. Hafizu ya zama wata kala, jikinsa ya yi sanyi. Tun jiya rabansa da barci da cin abinci, farin ciki da walwala suka masa adabo. Baƙin ciki da takaici suka aboce shi. Wani abin ban haushi da tashin hankali shine duk bayan minti 30 sai ya yi fitsari a wando. Ko bai ji daga bakin Gwaska ba, yanzu kan shi ma ya tabbatar da cewa yayyan fitsari yake yi. A jiya da Gwaska ya shammace shi ya fita a gidan, ya yi kuka kamar ran shi zai fita. A ganinsa, in duk abin da ya faru da shi yana daga cikin musgunawar Zara, bai dace ta ware Gwaska daga faruwar komai ba, saboda duk tafiyarsu ɗaya. Ta inda suka bambanta shine Gwaska baya zuwa mahaifinsa. Shi Gwaska baya zuwa mahaifinsa mai faskaren itace da bukatu marasa kan gado. Hafizu a zaune ya kwana ƙuryar ɗakinsu tamkar a caji ofis, idansa tarwai yana kukan zuci tare da saƙa da warwara har zuwa asubar fari, lokacin da masallatan garin suka fara shelanta kiran sallar farko. Rabansa da ya yi sallar asuba a cikin jam'i, in bai manta ba tun yana firamare, a lokacin da ake raɗe-raɗin za a yi wa babban sana'ibin limamin masallacin juma'a. Amma a wannan lokacin sai ya tsinci kansa yana mai sha'awar zuwa masallaci ya bi jami'i. Tsam ya miƙe ya shiga banɗaki. Akwai manyan botukai da suke adana ruwa a ciki, don haka babu buƙatar ya fita neman ruwa. Ya tuɓe kayansa, ya tsarkake jikinsa, ya wanke kayan, ya fito banɗaki ya shiga cikin ɗakinsu. A wannan karan da ya taɓa kayan Gwaska ba su kama da wuta ba. Haka shi ya ba shi ƙwarin gwiwar ɗauko wata jallabiya da gajeren wando ya sa. Hafizu ya fito ya je masallaci da nufin ramuwar sallolin da ke kansa na jiya kafin liman ya zo su gabatar da asuba. Sai bayan Hafizu ya dawo daga masallaci ne sannan ya tuna da marsidin da ya aro jiya bayan ya yi tozali da ita. Wannan kenan. Mu koma daga Baffa Umaru. Kwanaki ɗaya na zuwa suna shuɗewa har jimillar kwanaki 60 sun cika da saurayin bafulatinin nan ya haƙo matashiyar budurwar nan daga rami, amma ta ƙi buɗe baki ta yi magana. Tana iya buɗe baki ta ci abinci, tana iya nuna buƙatarta da abu ko akasin haka ta hanyar gyaɗa kai ko girgiza shi. A tsawon zamanta a rigar sun shaƙu da Buba ta yadda suke zuwa kiwo da yawo cikin dawa tare. Duk abin da yake so ya ce da ita sai ya yi mata nuni da hannu kamar yadda ake makurame. Ita ma sai ta mayar masa da martani kamar haka. In abin dariya ne sai ta dara. Buba ya rage kulawar da yake bawa budurwarsa Inna wuro takan fashe da kuka mai karayar da zuciya sa'ar da duk ta tuno lokacin da suke zaman lafiya da masoyinta Buba kafin ya canza mata. A da can tare suke fita kiwo, su yi wasa tare, su yi hira tare, su yi dararrako tare. Idan lokacin dawowarsu gida ya yi, su dawo tare. Abun farin ciki in ya samu ɗayansu, su yi murna tare. Idan na baƙin ciki ya samu ɗayansu, su yi kuka tare. Amma tun ranar da Buba ya haƙo fatalwa daga rami, shi kenan ya canza mata. Buba ya ɗaura ƙawance da fatalwa ya guje ta. A yanzu Inna wura ce akan hanyar zuwa rigar su Buba take tafe akan hanya. Ji take zuciyarta ta fi kowanne mahaluki mai matsala a duniya ta farfasa.
bata damu da zafin ranar da ke addabar tattausar fata da kuma doguwar fuskarta ba, ma'abociyar kyau da kwarjini ba. Inna wuro bata damu da ciyayin da take ratsawa ta cikinsu ba, bata damu da ƙayoyin da suke sukan kafarta ba. Zuciyarta ta bushe, ba ta jin suka ko zafin komai baya da zafin canzawar halayyar buba masoyinta. Ita ba za ta juya masa baya ba, za tana ziyartarsa kullum, yau gobe jibi gata har abada, har zuwa lokacin da za su cimma burinsu. Za ta ci gaba da ziyartarsa don ta ga fuskarsa, zuciyarta ta samu nutsuwa. Inna wuro ba za ta juya wa buba baya ba, ba za ta daina sansa ba, har zuwa lokacin da fatalwar da za ta kyale shi ta koma inda ta fito. Inna wuro ta ci gaba da tafiya daga inda take yanzu, tana iya hango bukkokin da suka samar da rigar su buba. A yanzu tana iya hango buba yana kokarin sakowa daga kan bishiyar ɗorawar da ta zame masa makwanci. Da ya sako sai ya ɗauki gurminsa da ke yashe a ƙasa, da ya ɗaga kansa ya hango inna wuro ta sunkui da kai ta tunkaro shi, sai ya ɓata rai ya fara tafiya yana kaɗa gurminsa. Inna wuro ta haɗu da shi a lokacin da yake ƙoƙarin shiga cikin burkarsa, suka zuba wa juna ido. Inna wuro ta fara kawar da kanta. Buba, wai me na yi maka? Kwanan nan ka rage kulawarka a gare ni, ka daina ziyarta ta. Ya dube ta fuska a ɗaure, tambayar da ban san amsar ta ba kenan. Inna wuro ta fashe da kuka. Ba laifinka bane buba, fatalwar da ka haƙo ce ta sabauta ka. Ni ba zan juya maka baya ba, zan ci gaba da nuna kulawata a gare ka har abada. Zan ci gaba da ziyartarka har zuwa lokacin da fatalwar za ta koma kabarinta. In kuma za ta ja ka ku koma tare ne, to ku zo ku ja ni mu tafi tare, inda rabo sai mu cika burinmu a can. Ta juya ta tafi tana kuka, ya bi ta da kallo cike da tausayawa har ta kule. Ba shakka yana ƙaunar inna wuro so na hakika. Ba halittar da ya tsani a ambaci rabuwarsu da ita sama da ita. Ba halittar da ya fi son zama da ita sai ita. Ya fi son kusantarta fiye da duk wata halitta. Sai gashi haɗuwarsa da halittar da suke fassarawa da fatalwa ta canza masa komai. Ya canza mu'amalarsa da inna wuro ba tare da ya san dalilin hakan ba. Da inna wuro ta kule ya daina ganinta, sai ya juya ya shiga cikin bukkarsa. A zaune ya same ta a gefen katifarsa, yar sale ta rafkata gumi, hawaye na zubowa bi da bi daga idanunta, fuskarta a daskare tare da damuwa. Buba ya tsugunna a kusa da ita, haka kawai ya tsinci kansa a wani yanayi maras daɗi saboda ganin da ya yi a cikin wannan halin. Ya haƙuri, ki daina kuka, na san kina tunanin gida ne. Dama a ce kina jin abin da nake faɗi, dama a ce za ki iya mayar mini da martani, da kin faɗa mini tarihinki, da kin bayyana mini sirrin da ke biye da ke, da na mayar da ke ga magabatanki. Ya faɗa a lokaci guda ya tsinci kansa yana mai taya ta zubar da hawaye. Ta jiyo gare shi ta share hawayenta tana murmushi. Dama a ce ka san kukana yana nufin abu biyu, baƙin ciki da farin ciki. Baƙin cikin yana nufin an killace ni, an kawo ni wani guri daban da ba wanda na saba rayuwa. Duk da yake cewa na aminta da hakan kaddara ce. Farin cikin kuwa, farin cikin na samu abin da na rasa tun daga ranar da na dawo hayyacina bayan ka haƙo ni. Hadiza ta yi tagumi a karo na farko, muryarta ta masa ba zata. Hadiza ta samu jin abin da ta rasa. Buba ya miƙe tsaye yana kallonta tare da al'ajabi. A karo na farko ya ji abin da yake mararin ji. Ya ji muryarta da wajen daɗi da taushi. Wane ta inna wuro? Yanzu kina jin magana ta? Ya tambaye ta tare da mamaki. Bayan maganarka ina jin duk wani amo da kake iya ji a yanzu. Buba murna da farin ciki suka sa ya zari gurminsa, yana kaɗa shi yana tiƙar rawa har izuwa sa'ar da ya haɗa zufa ya gaji, ya tsaya ya fuskance ta. Tashi mu je ki shelantawa baffa da inna saɓanin fahimtarsu cewa ke ba fatalwa ba ce. Tashi mu je. Ta miƙe a tsaye tana kallonsa tana murmushi. Sunana Hadiza, ta sanar da shi sunanta kafin su fita. Ya yi murmushi, suna mai daɗi. Buba
ya fara fita a ɗakin ta bi bayansa. Buba baya manta lokacin da ya shigo da ita cikin gidan tana sakale a kafadarsa a lokacin da baffa da innarsa suka firgita, gani suke kamar mutuwa ya ɗauko ya kawo musu. Haka ne yasa suka tattara rayuwarsu gaba ɗaya suka koma cikin ɗaki, ba sa fitowa sai sun tabbatar da cewa shi da ita ba su nan, sun tafi kiwo ko yawo ƙorama. Kullum idan ya fita gani suke kamar ba zai dawo ba. 'Yan uwansa Fulani da ke rayuwa a rigagen da ke makotaka da su kallon tsoro suke masa, saboda a tunaninsu ya samu matsala a kwakwalwarsa. Dama sun san a jarabar kaɗa gurminsa wata rana sai ya kira 'ya'yan aljanu sun zauta shi, in banda mahaukaci waye zai kawo musu fatalwa har gida. Yanzu ga Buba nan yana murna yana dariya, Hadiza na biye da shi za su je shelanta wasu Baffa cewa ita ba fatalwa ba ce. Baffa da Inna suka leƙo da kansu waje suka yi tozali da Hadiza biye da Buba tana magana cike da tsananin rudewa, suka koma ciki. Gaba ɗaya jikinsu yana rawa, suna makyarketa suka baje a kan tabarma karauni da ke shimfiɗe a tsakar ɗakin. Shi kenan ranar da suke tsoro ta zo, ranar da fatalwar za ta janye Buba su koma tare. A lokaci guda suka fashe da kuka. To, mai sauraro, da fatan za a yi mana afuwa, zan tsaya a nan. Masu sauraro, muna sanar da ku dangane da wani canji da aka samu a wannan tasha tamu sakamakon dan magora Hausa TV yanzu ta koma sunan Tafarki TV. Mun gode da kasancewa tare da mu. Kada ku manta ku yi mana sharing din wannan labari zuwa gurguro ɗinku na WhatsApp da abokanku, sannan ku yi mana like din wannan labari namu. Barka da zuwa Tafarki TV. Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun